Ai kuwa a take na cire mayafin da yake kanta, na zuge zip ɗin rigarta, na cire breziyarta, na fara shafa manyan nonuwanta. Ga su a tsaitsaye irin mai banana dogaye, sun yi wani tsini mala. Ta jiyo da kanta, ta rungume ni, tana ta wani irin abu, tana shashafa ni, tana shashafa min wuyana, tana shashafa min ƙasin bata. Ta saka bakinta cikin bakina, muka sha baki, muka sha baki, muka sha bakin juna. Na sa nononta a cikin bakina, na sha mata, na sha, na sha, na sha, na mata wasa sosai, na mata wasa, na mata wasa da harshe na, na lasa sosai. Tana kan cinya ta, ga bura ta dama ta daɗe da tashi tun a cikin adaidaita sahu ta miƙe, ta sauka akan cinya ta ɗaga rigata, ta kwance ta zugen wandona, ta ciro burata. Kawai naga ta fara shamin. Wayyo daɗi, ta shamin, ta shamin, ta shamin burata, ta shamin, ta shamin, tana wani lasa, tana wani tanɗan. Ai ban san lokacin da na kawo ba. Ta cire min rigata, ita ma ta cire zaninta, muka yi tsirara. Tana rungume da ni, ta ja ni muka shiga cikin bedroom, ma'ana cikin ɗakin gado. Ta tura ni a gado, ta hau kaina, tana shafa min gashin kirjina, tana murza min kan nonona. Ni kuma na fara zira mata yatsana a cikin durinta, ina yi mata wasa da ɗan kan bakin ƙofar durinta. Kafin ka ce menene, burata ta ƙara miƙewa. Tana ganin haka, ta sauka a kaina, ta kwanta, ta ɗora kanta akan wani filo mai laushi, ta ɗaga ƙafafuwanta sama, ta gwale, ta ce zo ka ci, zo ka zira min, zo ka zira min dan Allah, zo ka yi sauri ka zira min, habawa. Na ƙara gwale ƙafafuwan nan nata, na saka yawu a burata, na haukanta, na seta, na danna burata cikin durinta. Ta wani buɗe baki, ta saki wani ihu, ta rintse idanu, ta riƙe ni da ƙarfi, ta ji bura mai capacity. Ni kuma ina ganin haka, na ci gaba da zirawa. Na ji yayi santsi cikin durin nata, ji kake wani subul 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 subul, ina zira mata bura. Ita kuma cewa take yi, wayyo daɗi, wayyo daɗi, ka ƙara sauri, ka ƙara sauri, daɗi nake ji sosai, ka ƙara sauri. Ni kuma ziga ni take yi, ina ƙara sauri da ƙarfi, ina zirawa, ina zirawa, ina zirawa, ina cinta, ina cinta, ina cinta. Can sai ta ƙara riƙe ni da ƙarfi, alamin ta kawo. Da na ji durin nata ya cika da ruwa, ina jin hakan ni ma sai na kawo. Na ci gaba da shafa mata manyan nonuwan nan nata. Na ce, amma a gaskiya daɗin nan naki ya isa. Da na san haka kike da daɗi, da na daɗe da gayyatar ki ɗaki na. Ita ma sai ta ce, ni ma kuma da na daɗe da baka kaina. Sai na ce, ba dan yanzu na ga lokaci ya ƙure ba, da mun je na nuna miki ɗaki na. Ta ce, kar ka damu, akwai gobe ai, kawai gobe mu yi waya. Na ce, to a gaskiya ke za ki fita, ki je falo ki ɗauko mana kaya, dan kar ina fita ƙawan nan taki ta dawo ta ganni tsirara, dan zan ji kunyanta sosai. Sai ta yi dariya, ta ce, to menene, ai ba ta da matsala, ƙawata ce fa. Ta fita ta je ta ɗauko mana kaya muka saka. Muna fitowa, ta ɗaga waya kenan za ta kira ƙawarta ta, sai ga ƙawarta ta dawo. Yarinyar 'yar makarantar mu ce. A koda yaushe zaka ganta cikin nutsuwa, ga ta da kamun kai, amma fa sai dai tana da kaya, ma'ana ina nufin tana da kayan alatu. Bayan kyawun fuska da take da shi, tana da diri ga baya mala. Ni kuma babu abin da dama yake jan hankali na wurin ta koda yaushe irin manyan nonuwanta. Duk da cewa ni dan iska ne, babu abin da na sani kuma na yarda da shi irin cin duri. Dan duk yarinyar da na haɗu da ita, sai na san yanda nayi na ci durinta. Amma ban taɓa nuna mata hakan ba. Gashi kuma mun saba sosai, dan har mun shaku da juna. Wata rana mun je makaranta, to da yake ranar da wuri muke gama lecture. Bayan mun gama mun fito, sai muka haɗu da ita. Kai, a gaskiya ta yi kyau sosai da na kalle ta. Sai ta ce min tana so in raka ta wani waje. Na ce okay, babu matsala. Da muka fito sai take tambaya na, ina mashin ɗina yake. Na ce wallahi yau ban zo da mashin ɗina ba, wani yayana ne ya fita da shi ya je anguwa. Sai muka tari keke nafe, ta faɗa mishi inda za mu je. Muka shiga, muka fara tafiya. Ni dai ban tambaye ta ina za mu je ba, a zuciyata cewa nake ga dama ta samu fa. Anya ba za mu fara zuwa ɗaki na ba? Ha! Sai ta ga ina kallanta ina yin murmushi. Ta ce, murmushin me kake yi haka kai kuma?
Sai na ce yanda kika yi kwalliya kika yi kyau sosai. Nake ji a raina kamar irin amarya da ango ne mun fito za mu je anguwa. Ita ma ta yi murmushi har da dariya. Na ce au, dariya ma na baki? Sai ta matso ta manne a jikina, ta riko hannuwana, ta kwanta a kan kafaɗana. Ta ce to ka sa a ranka cewa yau kai ango ne. Tana kwantawa a jikina burata ta miƙe. Ta kara min nonuwanta a jikina. Sannan na ce to yanzu ina za mu je kenan haka. Ina rufe bakina sai na ji ta cewa me keke nafe yauwa me a daidaita sauke mu anan. Daidai wani kofar gida. Sai ta ce min gidan ƙawata ne kar ka ji komai kawai ka biyo ni mu shiga. Na ce okay normal ne. A zuciyata cewa nake kai yarinyar nan ina yi mata kallon kamila. Ashe ita ma 'yar kanta ce. Kuma na tsaya ina taɓa ta lokaci na tuntuni. Amma yau za ta gane wane ne ni. Da muka shiga cikin gidan sai muka shiga wani falo. Muka tarar da ƙawar ta gama shiryawa. Ashe sun gama saitawa. Bayan mun gaisa sai ta ce tun ɗazu ina ta jiran ku, sai jiran ku nake. Zan fita. Tunda kun zo kawai shikenan mu yi waya. Me waya idan kun gama. Ta fita ta bar mu a cikin gidan. Ni dai ina zaune akan wata tirisita. Ina zaune na yi shiru ina kallon ikon Allah. Kawai sai ta zo ta zauna akan cinyata. Sai ta ce yanzu gani ga ka ɗauka ni amarya ce kai ango kuma yau shine daren mu na farko.